To da farko dai za mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yadda mutane suka sani, kamar yadda mutane suka ji kuma kamar yadda mutane suka san aya alqur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. An sha sanarwa akan mutuwar jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma waɗanda aka fi ganin fuskokinsu jarumai kenan, ba ma a maganar daraktoci. Amma kuma daga baya za a bincike a gaba haka bane, wani kuma daga baya bayan an yi wannan magana kuma sai a ga mutuwar ta zo a kusa da wannan sanarwa da aka dinga yi. To abin da yake faruwa dalili guda ɗaya shine akasarin jaruman da suke cikin wannan masana'anta kamar yadda aka sani cewa suna matsin lamba ko kuma suna samun matsin lamba a cikin mu'amalar su da waɗanda suke samun kuɗi a cikin masana'antar fiye da su, kamar yadda ake ganin fuskokin jarumai waɗanda aka fi sani ba su ne suka fi samun kuɗi a cikin masana'antar ba, waɗanda suke aiwatar da shirye-shirye su ne suke samun kuɗi. Kamar yadda aka sanar da mutuwar Tanima Akawu kuma alhalin yana raye bai mutu ba, to hakan akan yi wa dukkan jarumai da suke cikin masana'antar, kowa ya ɗanɗana irin wannan azaba a wajen magoya baya da suke kallon fina-finai a koda yaushe. Amma dai za mu warware abin, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.